a soyayyar ki yanzu gashi ina faman gudu a keke kafata na shirin su da yawa. Kamar farko da sallama dai bako ya ka fara nasararsa, inda ya halin kwarai wancan ya yi to tabbas za ya fanshi kansa. Bacin yau dai gidan masoya ne na ce ba batu na ginsa, mai yin waƙar farin masoyi a yau shi ne yake da kwansa. Cikin so ba ni ƙara komawa an mini wanka da soso. Shi kan idanu ni yau kan zuciya nake, wani duka ne a yawa kai mun amma na so ba da yayi. Maganar farko tana da nauyi amma zan yi ta babu shayi. Soyayya na yi babu daɗi da haka yanzu ban da dama. Mari duka da tsangwama gwara amin so sun fi tausayawa. Ki duba kanki nai da newa soyayya bai kimin da kyau ba. Ina karami tun kan na girma ka ce mini baki kyala babba. Ko yaro ne idan ya zo shi aka ce baki duba kuskure ba. Ina afka ciki da juyayyen baya ban iyo sa'a ba. Wani nai miki ne soyayya kika juyan ban zaton hakan ba. Mu fada so da ni da ita tun kan girma ya riski babba. Abin dai ba kamar azana da labarin ya zama babba. In ba ita ba na iya barci zaman ta kalau ya zama nawa. Muna girma muna ta kauna ashe za ta bar ni wai da kewa. Kullum ce mun take masoyina in ba kai ba zan iya ba. Tsiya dai kanki za ta kare bace ba za ki san miji ba. Ka tsamkin bar kiran waya na inda na kira ba ta dagawa. Menene yanzu matsalata kin kasa ki nuna kuskure na, inda har so ake da gaske akwai sirri iya sani na. Koye duka halikanki lokaci da yake ka bayyana.